Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah masha Allah. Ga wani sirri na mallaka wanda ake wa laƙabi da bi ta zaizai. Wannan sirri mujarrabi ne. Sirri ne wanda mun yi ayyuka da shi sosai alhamdulillah kuma mun sami biyan bukata wato na mallaka. Domin idan aka yi wa mutum mallakan nan in dai mace ce aka yi mata to za ta zama kamar me yawa za ta rikice ta kasa zaune ta kasa tsaye. Haka idan mutum ne aka yi masa shi ma zai kasa zaune ya kasa tsaye. Har sai ya ga ko kuma ya nemi wanda ya yi masa wannan mallakar. To amma jama'a a ji tsoron Allah. Idan ka san ba aura za ka yi ba kar ka yi. Ke ma kin san ba auren mutum za ki ba to kar ki wa mutum domin ki cutar da shi in sha Allahu ta'ala. Yadda ake wannan mallaka wato kamar yadda kuka gani wannan abu ake rubutawa. Duk inda aka buɗa za a sa sunan mutum kuma ana rubutawa ne da wani turare wanda ake ce masa dammul ifritu. To shi wannan dammul ifritu da shi ake yin rubutun a jikin farar takarda. Bayan an rubuta dama 'yan mitstsiya za a samu takardar. Da an gama rubutawa sai a samu buhur hatiful kalbi shi kuma sai a barbaɗa a kan sunan. Idan aka sa sunan kamar yadda kuka gani nan duk inda aka buɗa ban rufe gaba ɗaya ba to sai an sa sunan an barbaɗa wannan buhuru hatiful kalbu ɗin sannan sai a ainihin rufe wannan ɗan tsakiyan da aka abunnan. Domin idan ka yi da farko ka rurrufe to fa aiki ba zai yadda ake so ba ba zai yi ba ma yauwa saboda haka dole sai an bi ƙa'ida in sha Allah. To bayan an kammala an rubuta da shi wannan dammul ifritu sannan kuma an barbaɗa shi bukur hatiful kalbi a jikin sunan yauwa to sai a samu a naɗa laya. Yauwa idan an naɗa laya sai a yi mata hayaƙi da luban zakar. Luban zakar da shi za a yi ma wannan layar hayaƙi. Bayan an yi mata hayaƙi shi kenan sai a samu tsokan nama. Tsokan nama. Kullum sai an sayi tsokan naman nan kwana tara ake aikin. Kullum sai an saya. In kuma mutum yana da inda zai ajiye sai ya saya gaba ɗaya ajiye. Don aka samu wannan tsokan naman sai a yanka ta. To bayan an gama yi wa ita layar hayaƙi da shi wannan luban zakar to sai a tsaga naman nan sai a sa ta a cusa ta a ciki. In namiji za a mallaka sai a ba kare ya ci. Idan kuma mace za a mallaka sai a ba karya ta ci. Amma ba a so a samu matsala. Kar ka je za ka mallaki mace ka je ka ba kare to kai ne za ka yi biyayya kai za ka kamu da soyayya. Kuma kar ki je za ki mallaki mutum ki je ki ba karya ke kuma ke ce za ki biyayya in sha Allah.